Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Abarkanku da sake sada da mu a wannan shafi namu. Kamar da kuke ba, a yau mun kawo muku bidiyo ne akan wayar kamfanin iPhone, wato iPhone 5S da kuma 5S Plus. Kamar da kuke ga wannan wayan ta fito ne daga kamfanin iPhone. Kamar da kuke ga iPhone 5 yanzu ina ga ta kai kusan shekara 6 da gudana da ita. So amma mun kawo muku ita ne saboda ganin yadda mutane suke sha'awan wayoyin kamfanin iPhone. So ta iya yuwa wani in ya ga bidiyon nan ya ga wayar ta burge shi. So shine yasa muka ce bari mu kawo. Kuma kamar da kuke ga da mun shafin mun nan mun bude shi ne don mu rinka kawo bidiyoyi a game da sharhi na wayoyin zamani, kama daga kan kamfanoni da dama da suke ciruwa waɗanda muke amfani da su don dama ba su iso mu ba. A bidiyon na dai a yau kamar da kuke ga zan yi bayani akan iPhone 5. So kamar da kuke ga wannan wayar kowa ya san ta fito da kamfanin Apple, sannan an gudanar da wannan waya a 10 September 2013 a wannan shekarar 2013. Wannan wayan muka zo bangaren screen size, wato fadin fuskar wayan ya kai 4.0 inches, wato ya kai 4 inches, wanda za ku ga ba wai wata babba ce sosai. In muka zo bangaren camera, wannan tana da camera a bayanta wanda karfin sa ya kai 8 megapixel, sannan tana da selfie camera wanda shi ma kai 1.2 megapixel, wanda duka wannan zai bada dama a mutum ya dau hoto mai kyau. Kamar yadda kun san wayan kamfanin iPhone suna da camera, sannan suna da wani style. Tana da charger kuma wanda karfin sa ya kai 5 watt power adapter, wanda shi ma cikin awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi zai cika ma waya. Idan muka zo bangaren security kuma shine tsaro. So tana amfani da touch ID, sabanin sauran wayoyin wanda wasu suna amfani da face ID, kaman wayar Android za a ce shine kaman face unlock ko kuma touch ID, abinan fingerprint. So na kamfanin iPhone shine touch ID. Muka zo bangaren RAM, kuma tana da RAM wanda ya kai 1 GB, sannan battery kuma ya kai 1560 mAh battery. Kamar da kuke ga, za ku ga RAM ɗinta da battery da ga 1 GB, so zai kasance ku ga kaman ba ta sori ba. So amma su wayan kamfanin iPhone ba sa run application a background, so shine abin da yasa suke da high speed. Kuma battery 1560 mAh da ku ce ai kaɗan. So na daga cikin abin da yake shan charge shine kamar run application in the background, so yana daga cikin babban abin da yake shan charge. So gaskiya su ba sa run application a background, so battery zai ishe ka ka gudanar da ayyukanka. A bangaren memory kuma ita ma wannan tana da storage option, shine kuma ta zo da memory daban-daban. Kaman wannan akwai 16 GB, akwai 32 GB, akwai 64 GB. So ya wa'annan su ne storage option din wanda ya burge mutum sai ya fa. A bangaren color kuma akwai gold, akwai silver, akwai white, akwai space gray. So ya wa'annan su ne kalan wanda duk wanda ya burge mutum sai ya fa. Sai abu na gaba kuma in muka zo bangaren network, a bangaren network tana amfani da LTE da kuma GSM. So LTE kuma shine nau'in network ne wanda yake under 4G, wanda karfin sa ya kai 900 Mbps, wato megabyte per second, wato speed din sa. To shine a refresh rate kuma tana da 20 Hz refresh rate. A under version kuma tana under iOS 7, wato version 7. So wannan shine karshen bidiyon mu. Idan bidiyon na burge ka, danna mana subscribe, sannan ka danna kan sanarwa, sannan zaka iya sharing ga 'yan uwan mu domin su amfana, domin ilimi ne ta dalilin wannan sai ka samu lalacewa. So mun bar ku a wannan.